ni abin da ya sa yanke matsa ba za ka ce mutum ya yi abin da ko kuma gwamnati ta yi abin da ba ta da karfin yi ba, amma gwamnatin nan za ta iya yin wannan. Muna ganin niyya akan abin da na saba faɗa akan cewa gwamnati ya kamata ya bar yin komi ya mai da hankali akan tsaro da walwalan jama'a. Dama kundin mulkin kasa ya faɗa akan cewa a ƙarara akan cewa sashi na 14 akan cewa dalilin gwamnati shine tsaro da walwalan jama'a. To kullum ina faɗa akan cewa idan ana kashe dukiyan ƙasa ko jama'a akan wa'yansu abubuwa ba wanda ya shafi tsaro ba, to kamar ana ɓata lokaci ne. Idan ba tsaro ba zaman lafiya ba za a taɓa samun ci gaba ba, ba za a samu kwanciyar hankali ba, ba za a samu a yi komi ma wanda zai taimaki jama'a ba. Saboda haka farkon abu shine gwamnati ta sake mai da hankalinta kamar yadda muke kira, ta bar komi tukuna ta sa hankali akan maganan tsaro. To mene sa hankali a cikin maganan tsaro? A yanzu a ƙasar nan za mu iya ce muna cikin yaki, zamanin yaki. Zamanin yaki gwamnati ta yi kasafi kuɗi wanda yake gaban majalisa a yanzu tiriliyan 13, amma kuɗin da aka ware don tsaro bai kai kashi 10 na cikin tiriliyan 13 ɗin nan ba. To ni a gani na duk abin da za a yi da tiriliyan 12 ɗin nan bata lokaci ne, don yau in ka je ka yi hanya idan mutane ba sa iya zuwa su bi ya zama aikin banza. Gashi a nan tsakanin nan da Kaduna mutane yanzu talakawa ba sa iya bin hanyar nan, an kuma ana kashe makundan kuɗi wai a gyara hanyar. To in an gyara hanyar idan mutane ba za su ji ba ina amfanin sa. Ana cewa ana tallafi da mu a je a yi noma, idan mutane sun je sun yi noma kamar yadda suka yi an ba su kuɗin noma an ba su taki, in ba za su iya su koma su je su kwashe abin da suka nome ba, ko kuma yan ta'adda ko kuma yan bindiga suna zuwa gonaki din nan su je su cinna wuta a kan abin da suka nome, to ina amfanin wannan abin da aka yi. Saboda haka muna kiran gwamnati a madadin jama'a mu, kuma abin da suke gaya mana kenan, kuma muna da hakki mu faɗa don mu ne wakilan jama'a, cewa don Allah a bar komi a samu tsaro a kasar nan tukuna. Idan an samu tsaro komi zai iya biyowa baya. Idan babu tsaro duk abin da ake wannan bata lokaci bai da amfani. Kuma hakkin jama'a shine yadda kundin mulkin kasa ya faɗa, tsaro da walwala. Yanzu ma ba ma maganan walwalan talakawa, muna maganan tsaro kawai tukuna, don a yanzu haka talakawa ma suna cikin matsala, tsadan abinci, tsadan kayan makasarufi ne ko kuke ci a hausance. To wannan ba shi muke magana ba ma, mutane su samu zaman lafiya shine ma babban abu. A wayansu ya kai ga wayansu kauyuka za su bar garinsu da yamma bayan sallar la'asar su je su kwana a wani gari da suke gani akwai tsaro, sannan su dawo da safe. A Najeriya ake wannan abu. Wannan gaskiya gwamnati ya kamata ta tashi ta ɗauki mataki, kuma za ta iya. Ni abin da ya sa yanke matsa ba za ka ce mutum ya yi abin da ko kuma gwamnati ta yi abin da ba ta da karfin yi ba, amma gwamnatin nan za ta iya yin wannan. Muna ganin niyya ɗin ne babu. Kuna kira misali da cewar a samu sojojin haya waɗanda za su zo su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, kenan sojojin Najeriya sun ba wai sun gaza shekara 10 ana ta ba wai sun gaza ba ne. Abinda na saba faɗa akan cewa sojojin Najeriya ba sa da kayan aikin da za su je su yi aiwatar da wayannan aiki. Duk inda kuke cewa sojojin Najeriya sun taka rawan gani a kasashen waje da suka je, don suna da kayan aiki ne. Da ba su da kayan aiki ba abin da za su iya yi. Komi iyawanka idan baka da kayan da za ka yi aiki da shi, duk wannan ya zama shirme. A yanzu tsakanin yan ta'adda da yan bindiga da suke ɗaukan sacen mutane, bambancin kawai shine AK-47. In ba haka ba training ne da su ba. Sojojin Najeriya suna da training, ba su da kayan aiki. Ina mamaki ina ganin ma ana yawo ana bi da tankuna, ba ma bukatan tankuna a wannan yaki. Yanzu idan ana da helicopter da za su iya bin su suna kan babur, duk wanda yana kan babur ko kama shi za ka yi kai daga helicopter. kuma suna da AK-47 a Najeriya. Shine yan AK-47 na yan Najeriya kaga yadda suke. Ni har yanzu ban ga dan Najeriya wanda yana rike da AK-47 sabuwa ba. Bindigogi ne ake ta magana shine batun
kudaden da ake kashewa a wannan bangare gashi ana ta magana ina ruwan mutane da maganan kuɗi. Yan Najeriya fa suna gani yanzu dukiyan ƙasar nan gaba ɗaya na kasafin kuɗi bana idan za a je a kashe don a samu zaman lafiya, in ka je kai kidaya za ka samu majority na yan Najeriya za su yarda da a je a kashe kuɗin gaba ɗaya mu samu zaman lafiya. Ko kai ba za ka yarda ba? Yanzu a gidanka yanzu ko me kake da shi ko me ajiyanka a banki idan an ce ka kawo don ka kwana lafiya ba za ka bayar ba? So wai maganar cewa ana kashe kuɗi ba a gani a kamar gobara ne ya kama gidanka, za ka damu da ruwan da za ka zuba don ka kashe gobaran? Ai ka kashe gobaran tukuna sannan ka zo ka yi lissafin me ne ya faru daga baya. Kuna maganar cewa ana sa makundan kuɗi a ina? Ana sawa amma mu kashe wutan tukuna, a ba su abin da suke so, a ba su abin da suke so, a ba su kuma lokaci su karasar da wannan abun. Idan ba a yi ba to shine za ka ɗauki matakai wanda ya kamata. Idan ba a yi ba ko kuma in an gama yi sai ka bincika ka ce to kuɗin da aka kashe akan abu kaza haka akwai wani almubarazancin da aka yi a ciki, za ka yi wannan bincike. Amma ana nan ana cikin muna cikin wani irin halin kaka kuma kuna maganar kuɗin da za a kashe. Ni kan ko albashi na in za a ce an daina biya na albashi don a samu zaman lafiya ni na yadda sauran abubuwan nan zan dinga manajin ɗinsa, amma ba zaman lafiya. Yanzu ba za ka yi ni a senator in ɗauki mota nan kama hanyar zuwa Kaduna ba, sai dai na je na buga na bi jirgin ma yana tafiya yanzu sai ya tsaya wani wuri kuma ba a samu shiga.